kuma gashi tare muke alkawarin nan duk wani ɗan jihar Kaduna da ke da tsohon kuɗi daga nan zuwa shekara 4 in dai an zaɓi APC uba zai mayar masa da kuɗinsa zai tabbatar. So ku daina canza kuɗi kuma ku gaya ma kowa a daina kai kuɗi banki, in kai sayarwa da ka karɓi tsohon kuɗin an baka ku daina cewa sai sabon kuɗi za ku karɓa, kasuwancin ku zai tsaya. Abinda ake so kenan. Ku gaya wa kowa a jihar Kaduna duk mai tsohon kuɗi ya je ya sayayya. Ku gaya ma kowane ɗan kasuwa ya karɓi tsohon kuɗi. Nasiru El Rufai da Uba Sani da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun yi muku alkawari in har an zaɓe mu wannan tsari za a canza shi a ba kowa iyakan lokacin da ya kamata ya canza kudinsa. Ku daina mai da kudi banki ku rike kudin ba wanda zai mai da kudin ku ba su da daraja. Doka ne ba wanda ya isa. Lokaci ne ku yi haƙuri. Sauran kwana 18 yau a yi zaɓe. Ana gama zaɓe ku tsaya ku ji babban abin da Asiwaju Bola Tinubu zai faɗa shi ne canjin wannan tsarin. Kuma a taimake mu a faɗakar ma 'yan uwa da kowa a daina kai kuɗin nan banki, a ci gaba da kasuwanci da tsofaffin kuɗi. Idan Allah ya yarda babu wanda zai yi asara. Hakkin nan yana kanmu, kun zaɓe mu kare hakkinku. Wallahi za mu tashi sai mu kare hakkinku sai ran da Allah ya ɗauki ranmu. Abin da ya kawo mu gaya muku kenan, ina roƙonku ku ci gaba da haƙuri, ba zanga-zanga, ba tashin hankali, domin haka suke so.